Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha. Akwai labari. 'Yan adawa da ƙungiyoyi sun caccaki sauyin dokar shugabanci zuwa shekaru 7 marasa iyaka. A Chadi, saɓanin ra'ayi ya kunno kai tsakanin gwamnati da 'yan adawa bayan amincewar Majalisar Dokokin ƙasar da wani sabon ƙuduri da ke sauya tsarin shugabanci. A ranar Litinin 16 ga watan Satumban shekara ta 2025, Majalisar Dokoki ta amince da sauya kundin tsarin mulki, inda sabon tsarin zai ba da damar shugaban ƙasa ya ci gaba da mulki har tsawon shekaru 7 a wa'adi guda, tare da soke iyakar wa'adin tsayawa takara saɓanin tsarin baya na shekaru 5 na wa'adi 2 kawai. 'Yan adawa da ƙungiyoyin fararen hula da dama daga cikin al'ummar ƙasar sun bayyana wannan sauyi a matsayin babban koma baya ga dimokuraɗiyya, suna masu cewa wannan wata hanya ce ta ƙara tsawaita mulkin riƙon gwamnati na yanzu ƙarƙashin shugaba Muhammad Idris Deby. Ɗaya daga cikin fitattun 'yan adawa, Success Masra, ya bayyana cewa ƙasa ba za ta ci gaba ba idan mulki yana hannun mutum ɗaya ba tare da tsari ba. Wannan sauyin kundin tsarin mulki wata maƙarƙashiya ce da za ta rufe bakin al'umma da fatan su na canji. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da masu zaman kansu sun bayyana damuwa da yadda wannan sauyi zai iya haifar da matsin lamba ga 'yan adawa, hana zanga-zanga da tauye haƙƙin faɗar albarkacin baki. Wasu daga cikin 'yan siyasa sun kuma zargi gwamnatin da amfani da majalisar don cusa tsarin kama karya, tare da shirya karɓar mulki na dindindin. A yanzu dai yana sa ran majalisar dattawa za ta duba ƙudurin kafin mayar da shi doka, yayin da al'ummar ƙasa da ƙungiyoyi na ci gaba da tattaunawa kan illar da hakan zai iya haifar wa tsarin mulkin ƙasar. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shi ne zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.